Ku danna mana subscribe Jaruma Online TV. Allah mai iko, kana taka mutum yana ma tashi. Daman an ce hassada ga mai rabo taki ce. Ashe tafiye-tafiye da manya-manyan jaruman Kannywood suke yi kasashen ƙetare yana ɓata wa wasu rai. To yau dai ga wata sabuwar magana ta kunno kai, wa iyazu billahi. Tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, wato jaruma da shi da mai sa'a, ta fito ta nuna wa duniya rashin jin daɗinta a fili sakamakon yawan tafiye-tafiyen da jaruman Kannywood suke yi. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin ganin cikakken bidiyon da jaruma da shi da mai sa'a ta wallafa a shafikanta na sada zumunta. Kar ku manta, ku danna mana subscribe. Gaskiya 'yan matanmu da zawarawanmu suna ban mamaki. Wai ka tafi Dubai kamar wanda ka tafi aljanna? To ki tafi London mana, ko ki je America, ko ki je Germany, ko ki je France. Amma sai a ce wani sa on Dubai, update on Dubai. Kina da 1550 sai ki tarkata ki tafi Dubai. Ina dalili da Allah, mu kun dame mu da Allah ƙauyanci. Wai Dubai din nan wallahi tallahi ni kasuwar ma ta fi min wuya zuwa akan Dubai. Amma a ton an dame mu. Shi yasa na ce ma ni ba zan je Dubai a wannan sector da ake ciki ba. A bari yan ƙauye su je su gama ƙauyancin su suna fosin. Duk dan ka je Dubai sai ka dauki hoto ka dora a Instagram, ka dame mu da status Dubai. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da jarumar ta wallafa a shafinta na sada zumunta. Kar ku manta, idan wannan ne farkon halartar ka wannan tashar, to ka danna mana subscribe. Idan kuma ka daɗe, muna so ka danna mana alamar lakin, wato alamar hannu. Har kullum tashar ku ta Jaruma Online TV. Mun gode. Ku danna mana subscribe Jaruma Online TV.